musulunci ya kwadaitar da shi, kwadaitarwa wanda har ya kai kololuwan da an taba tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam menene musulunci, ya ce ciyar da abinci da yin sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Ma'ana girman ciyarwa ya kai har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taba ta'arifin musulunci ma gaba ɗaya da ciyarwa. Ma'ana dan a nuna wa al'umma, malamai suka ce a daidai lokacin alama ana cikin yanayi ne na bukata. Shi ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kamar dai yadda ya saba kullum yakan kalli aiki mafifici gwargwadon lokaci sai ya kwadaitar da mutane zuwa ga irin wannan aikin. To babu shakka kowa ya san yanzu lokacin da muke ciki ɗaya ne daga cikin irin wannan lokutan da ciyarwa zai ƙara dawowa ya tabbatar da kanshi a ɗaya daga cikin mafifitan ayyuka wanda addinin musulunci yake umarni da shi. Mun ga yadda mutanen wuta ma ranar tashin kiyama Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗin abin da ya sa suka zama suna cikin wuta shine ba su ciyarwa ko ba su kwaɗaitarwa akan ciyarwa. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Ba su kasance suna ciyarwa ba. Mun ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana muhimmancin ciyarwa har ga wanda ba musulmi ba. A ciyar da kowa da kowa, kai ciyarwa har ga wanda yake dabba ma yana zama dalilin shiga aljanna. Duka mu mun san hadisin matan da ta shayar da kare, Allah subhanahu wataala ya gode mata ya sa ta aljanna. Don haka ciyarwa ba ya da iyaka a ce ga wanda ya wajaba ya ciyar, ko da yake hadisi ya yi nuni ga jerin waɗanda ake ƙaddamarwa wajen ciyarwa, amma duk mutumin da yake da ƙari akan bukatansa na lalura, to a irin wannan yanayi ya kamata ya nemi wani ya kyautata masa, ya ciyar da shi, Allah subhanahu wa ta'ala zai yalwata masa. Musamman hadisi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man fattara sa'iman kana lahu min al-ajri mithlu ajri sa'imi min ghairi an yunqasa min ajri sa'imi shay'un. Wato wanda ya ciyar da ko ya baiwa mai azumi abin da zai buɗe baki da shi, to yana da lada irin na mai azumin, kwatankwacin ladan mai azumi, ba tare da an rage komai daga cikin ladan mai azumi ba. Wannan kuma yana, malamai gaba ɗaya sun tafi, ko mafi yawansu sun tafi akan cewa abin da ake nufi shine wanda ya ba mai azumi abin da ya fara shan ruwa da shi. Duk da yake akwai magana akan hadisin, amma dai wannan ba abin da za a koma ta kan shi bane. Da yawa daga malamai sun inganta hadisin kuma za a iya aiki da shi kamar yadda malamai da dama suka tabbatar. Kuma wannan ciyarwan bai takaitu kawai a ciyarwan shan ruwa ba, a ciyarwan shan ruwa da ciyarwan sahur don mutum ya sami karfin da zai yi ɗauki azumin, ya niyan azumi. Yana da kyau al'umman musulmi mu raya wannan sunna mai albarka. Da yawa daga cikin mutane a wannan lokacin da muke ciki za ka samu rashin abin da za su ci lokacin sahur yana sawa su ɗauki azumi ɗore, ko a'a ma wasu su kasa ɗaukan azumin gaba ɗaya. A irin ƙasan da muke rayuwa, a irin halin da muke ciki, a ce muna zaune da lafiyanmu, muna gani, muna ji, muna gani, a ce cikin 'yan uwanmu al'umman musulmi akwai wanda yake kasa ɗaukan azumi saboda baya da abin da zai ci, to babu shakka mun san ba mu da uzuri wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkanmu masu laifi ne har sai mun tabbatar irin waɗannan mutanen sun sami abin da za su ci. Kuma wajibin ciyar wannan bai ta'allaka akan gwamnati kadai, ko bai ta'allaka akan attajirai kadai ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake kamanta wato yake ce kansa, yake shigar da kansa cikin al'ashariyun, waɗanda suke idan suka abincinsu iza nafa da zaduhum aw armalu fil harbi jama'u kullama indahum fi thawbin summa iktasamuhu bainahum ala sawiyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa ana minhum wa hum minni, ko fa hum minni wa ana minhum. Wato idan abincinsu yayi kaɗan, ko suna wajen yaƙi abincinsu ya zama yayi kaɗan, ko kuwa ma suna zaune a cikin iyalinsu abinci yayi kaɗan, kaga ba su da shi kenan, sai su tara duk abin da suke da shi sai su raba daidai. Ma'ana ko kana talaka ma, in dai kana da ɗan gwargwadon wani abu, to ana son ka ciyar da gwargwadon abin da kake da shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ga mana wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi,
ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. ko mun ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaba da aikin nana Aisha Allah ya kara mata yarda wacce wata miskina ta shigo mata bata da komai sai wani dabino ta dauka guda ɗaya ta bata, ita kuma ta dauki dabinon ta raba ta ba ƴaƴanta guda biyu. kaga nana Aisha anan ta yi ifarin wannan baiwar Allah da dan abin da take da shi na dabino, ita ma baiwar Allah ta yi ifarin ƴaƴanta da shi. saboda haka abin da dai muke nufi anan, ciyarwa bai takaito akan masu hali kamar yadda mutane suke zato ba. kowa gwargwadon abin da yake da shi da gwargwadon ɗan ƙarfinsa ya zama ya taimakawa wanda yake jin cewan shi kuma bai kai shi ba, shi kuma baya da shi. ka kyautata wa makaucinka, lokaci ne da bakar mu jira sai makauci ya fito ya yi mana kukan baya da shi. mu raya dabaru na samar da abinci ga kuma cikin karamci da girma. mu samar da tsare-tsare na shan ruwa tare a masallatanmu, shan ruwa tare a unguwanninmu, shan ruwa tare ba bayar da na sadaka ba, don da yawa daga mutane za su ji nauyin kila in aka ce sadaka ake rabawa su fito su bi layi su karba a sadaka. mu samar da tsari da za mu zauna tare cikin girmamawa da mawadatanmu da masu bukatanmu, mu sha ruwa tare, wanda yake wannan al'ada ne mai girma. mu yi sahur tare. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Zaid ibn Thabit ya zauna ya yi sahur tare da sahabbansa. so mu zauna mu yi sahur tare, mu zauna mu sha ruwa tare. to waɗannan mu samar da hanyoyi, in kana da hali ka bashi abin da kake zaton zai ishe shi, ya zama abincin da zai ci tun daga farkon Ramadan, wata abin da zai sha ruwa da shi tun daga farkon Ramadan har ƙarshen sa. yana daga cikin abubuwan da ya wajaba a wannan hali da muke ciki. mu rage wato taraffo, mu rage karar da kudadenmu cikin abubuwan da basu kai, suke koma baya a cikin muhimmanci a addini. mu rika tafiyar da kudaden. babu wata ibada a cikin watan Ramadan wanda yake mai tafiya zuwa ga wani, wato ba tsakanin bawa shi kanshi da Allah, wanda yake mai tafiya zuwa ga wani kaman ibadan ciyarwa a wannan halin da muke ciki. balle kuma in ya haɗu da yanayi wanda yake al'umma tana ɗan cikin yanayi mai ɗan wahala, to babu shakka a hukumomi da attajirai 'yan kasuwa daga cikin dabarun ciyarwa da 'yan kasuwa za su yi shi ma su ɗan rage abin da suke farashin abin da suke saidawa. idan kana siyarwa naira 10 ne, in ka siyar a naira 8 kai ma kana da ladan ciyarwa, don ka ciyar da wanda ya zo ya siya a wajenka wannan naira 2 din, kuma ka ciyar da shi a babi na karramawa, wato cikin karamci da mutunci. bai sami wani nau'i na kaskanci a zuciyansa ba kafin ya karbi abin da zaka bashi. don haka dai waɗannan duka suna cikin hanyoyin da ya kamata mu tsawwara su ya zama al'ummanmu muna ta'awun a wajen ciyarwa da wajen samar wa junanmu abin da za mu akalla sha ruwa da shi a watan azumi. akalla ɗan uwanmu 'yan uwa musulmi su zama a watan azumi mun yi tarayya da junanmu cikin ɗan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu komin ƙanƙantansa. masu shi da yalwa kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yalwata masu